Piano. Kowa da gwaninsa a rayuwa, nawa shi ne na ɗaya. Annabi kai kaɗai a raina, kai ne sanadin rayuwata. Ya Nabi, ya Nabi. Malikal mulki Allah kai zan sa farko, wani aiki na ɗauko kai ne wanda ka bani iko. Zan waƙe annabinmu wanda a yau shi ne ka aiko, shugaba gatanmu abin faɗi wa annabina. Ya Rabbi ƙara salati abunsa da ma'aikina, shugaban farko ƙarshe annabi mai kyawun suna. Sasilarsa ake komai domin sa shafan laifina, ahali da sahabbansa da auliya masoyana. Assalamu alaika daha ma'aiki haskar rayuwata, assalamu alaika daha abincin ruhi manufata, assalamu alaika daha babun Fadima ya ta gata, assalamu alaika daha amsa min dukkan batuna ya. Jina ga daha annabi mai kyawun halitta, mai kyau da tsafta, annabi baya son kazanta. Daha khairullah manzan Allah manufata, ni Amir dan soja wallahi na baka rayuwata annabi. Waga kala-kala ce ta annabi lallai ta fi daɗi, domin a cikinta na ga kowa yau na sa yi nishaɗi. Ni ma da na yau ƙasidar kuganna yanzu ina ta kauɗi, musan ka muke mahaifi babu dare ai babu rana. Na ka gafarta wa mahaifiyata, Allah dan annabi na ka kai mata haske kabarinta. Allah roko nake ka sa Fadima ma ta zo ta ganta, Allah dan annabi gafarta wa umma. Ya Rabbi ka taimake ni in je ni ziyarar annabina, in je birnin Madina in gana da shi abin yabona, dan jin daɗin da zan a ranar ya wuce matona. A nan zan tattare duka burin da yake zuciyata gun annabi.